10, B, 2 methyl heptane, C, iso octane, D, 2 dimethyl hexane. Gasar an fara gudanar da ita ne a tsakanin sassan karatu na tsangayoyi da ke makarantar domin a fitar da gwani daga cikin su wanda zai wakilci tsangayar tasu. Sashen karatu na fannin gandun daji wanda aka sani a turance da Department of Forestry daga tsangayar kula da karatun ayyukan noma su suka samu nasarar wakilcin bangaren su. Sai kuma sashen karatu na nazari kan kananan halittu wato microbiology su suka wakilci bangaren karatun kimiyya yayin da sashen karatu na bincike kan al'amuran siyasa suka wakilci bangaren karatu kan al'amuran da suka shafi harkokin al'umma. Dukkanin sassan sun kara ne a junansu a zagaye na ƙarshe a matsayin wakilan tsangayoyin da suka fito. Kowanne daga cikinsu an yi masa tambayoyi guda shida domin ya ba da amsa, inda ɗaliban tsangayar karatu kan ayyukan noma suka samu nasara. Waɗanda suka samu nasarar lashe gasar su ne ɗaliban ɓangaren karatun aikin noma, waɗanda kuma suka zo na biyu su ne ɓangaren karatun al'amuran da suka shafi al'umma, na uku kuma su ne ɓangaren koyon ilimin kimiyya. Babban bako a gurin gasar shugaban tsangayar karatu kan harkokin noma Dr. Uba Ali Ahmed ya bayyana cewa makasudin shirya gasar a tsakanin ɗalibai shine domin a ƙarfafa gwiwarsu kan su ƙara himma a lokacin da suke karatu. Abu ne mai muhimmanci, zai taimaka wa ɗaliban ƙasa na jami'oyi su rinka ƙwazo a ayyukansu da kuma abubuwan da suke faruwa a ƙasa, musamman wannan gasar da aka yi ta yau. An musu tambayoyi a ɓangaren karatunsu, kuma an musu tambayoyi akan abin da yake gudana a ƙasa yanzu, wato current affairs. Ita dai wannan gasar ta kaci-cika-cici na ɗaya daga cikin bukukuwan da ƙungiyar haɗin kan ɗalibai ta Jami'ar Tarayya ta Dutse ta shirya a makon da take gudanarwa na kowace shekara. Alhassan Aliyu Muhammad, labaran JTV.